Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikinta takalmi na Mustapha Mahamudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musa wannan dani da shi bani. Ta ya ake iya gane furrucin kurma, rago jikinsa da furfura ku bar nema. Gayya kwa za ka gani idan ka raina kama, mai hankali in ya ji ba shi yin tantama akan abin da ya shafi Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musa wannan dani da shi bani. Zauna kalau huta abin ka takalmi, fansar uwa da uba na baka takalmi, har ma da rai na dugare ka takalmi. Allah wadan mai ja da wanga takalmi, irin su o da yau suke ta gunguni. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da abin cikinta takalmi na Mustapha Mahamudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa akan ka takalmi, duk wanda ya musa wannan dani da shi bani.